Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Tashar Victory Hausa TV kenan suke gabatar muku da wannan shirye-shiryen. Ingantaccen tashar nan BBC Hausa su ne suka wallafar da wannan labari a shafinsu na Instagram. Kaɗan daga cikin tarihin Abba Kyari kenan. Allah ya mishi rahama, Allah ya gafarta mishi, Allah ya fi masa nufansa. Victory Hausa TV, manufar mu shine aqidar mu. A huta lafiya.